ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawa idan kai ba ne mun gode. Looks so beautiful. Yes, red and black, but this is pure red. What's happening? It's business. Business. This is balance. Oh, until it pashe, then you will hear. Then you hear. When it pashe, you will hear the business. When it Yes, when it pashe, you will hear the business. ya kamata kamar ki biyo ni daga sauran mutanen kamar da kuka gani ga Baba Yakubu Babaya. to Yakub Muhammad, say hi to Instagram fans. Thank you. Then who is that over there? Hamisu Breka. Dure da zaruma ta ki ce ta ba zai nika da kowa ba. Ni ma ina da ganka ci ba tikara ni ba ce ka. Na zana ji ta ba ji ga ji ba ji ya di harkata. Na ji ya di da na ji ga ji ba da ji ga ji kan kan kan. Ya di ba da ji ga ji da ba ni kowa ba. Ya miji di Hamisu Breka ne jan wuya ga hi can. Jan wuya ga shi nan. Alhamdulillah na. A'a ina da sauran na da ji kuɗi ne wallahi ko ban ci komai ba na ji kuɗi zan yi rawa da waka na ji kuɗi ne alƙur'an mai haka kai ƙarya nake karku zata da gaske ba wani kuɗi sun tura ni ne wasa nake ba kuɗi zan tafi gida zan tafi gida a'a ba matsala ina nan za mu cika mun zo cin kaza ba kuɗi bane ka kuɗi